Tofa, wannan shi ake kira da ƙaiƙayi faɗa kan masheƙiya. Lallai babu shakka za ku ji cewa duk irin dabarun da Ɗahiru yake yi don kan Zara ta gano ina zai je, a ƙarshe dai sun haɗu a Kaduna. Tabbas hakan ya sa Ɗahiru ya matuƙar tsorata da kuma firgicewa a yayin da kawun Zara ya turo Zara Kaduna zuwa kamfanin mahaifin Ɗahiru don saka hannun jari. A lokacin ne Ɗahiru suna tattaunawa da mahaifinsa, Babawo ya shigo ya gaida mahaifinsa, ya kuma bayyana wa Ɗahiru cewa yana so za su yi wata muhimmiyar magana da shi a yanzu haka. Tabbas lokacin Ɗahiru ya nemi amincewar mahaifinsa ya kuma taso zuwa wajen Babawo. A lokacin ne Babawo yake bayyana masa cewa to wallahi akwai matsala, Zara fa ta zo wannan kamfanin. A lokacin Ɗahiru ya zara ido tare da nuna alamun tsoro da kuma bayyana cewa Babawo me kake faɗa ne, ban ji me kace sosai ba. A lokacin Babawo ya ƙara nanata masa cewa Zara fa ta zo saka hannun jari a wannan kamfanin, yanzu haka ma tana cikin wannan kamfani. A lokacin Ɗahiru ya fara bayyana wa Babawo cewa to yanzu me solution, me kake ganin ya kamata a yi, don tabbas ya san cewa idan har Zara ta gansa to akwai matsala. Bayan ya bayyana wa Zara cewa shi fa ba Kaduna zai je ba, tafiya ce kawai zai yi, kuma zai je gudanar da wani aiki ne. Abin da ya sa ya ki faɗa mata kasancewar irin yadda ya ga tana ta bibiyar rayuwarsa tun ba su yi auren gaskiya ba. Tabbas wannan haɗin auren da aka musu za ku ji cewa sai da Goggo ta zo gidansu ta zauna ta yi tsawon satuttuka a cikin gida don tabbatar da zaman auren nasu zai yiwu ne ko kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. A lokacin ne kawun Zara ya rinka bayyana cewa idan har ya ga aurensu ba zai ɗore ba to tabbas tun yanzu zai fara raba igiyar auren, don ya san cewa ko da an shafa fatiha ma akan auren nasu to akwai matsalar da za ta iya faruwa. Lallai babu shakka akwai gagarumar cakwakiya a cikin shirin fim ɗin labari na, bayan mahaifin Laili ya sa 'yan sanda sun zo har gida sun tafi da Amira. Tabbas za ku ji cewa akwai baraka a lokacin da Laili ya nuna fushinsa da kuma zara ido tare da nuna jin haushi, don tabbas ya matuƙar yin baƙin ciki akan abin da ya sa mahaifinsa aka yi wa Amira. Masu sauraro ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan don jin zazzafan labari da kuma cikakken sharhinmu wanda muke tafa da shi a wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka, wanda a yanzu haka dai muke mai ƙara tunatar muku da idan wannan shine zuwanku na farko wannan YouTube channel ɗin tamu mai suna Mujalla TV, to kada ku wuce ku daure ku je ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, don hakan shine zai ba ku damar samun zafafan sharhinmu da kuma cikakkun labaranmu waɗanda muke tafa da su da zarar mun saki. Lallai babu shakka za ku ji cewa a lokacin da Laili ya fito don wato bin 'yan sanda ya kwato Amira, a lokacin ya yanke jiki ya faɗi, wanda hakan ya tabbatar da cewa fa Laili zai iya rasa rayuwarsa, sannan kuma za a sake mai da shi asibiti don sake nema masa magani. Tabbas lalurar Laili ta yi matuƙar ƙarfi don yana iya gane kowa, sannan kuma tabbas ya bayyana cewa zai je ya taimaka wa Amira. Tabbas mahaifiyarsa kaɗai yake ɗagawa ƙafa, don za ku ji cewa sun ƙulla da mahaifinsa kenan. Lallai babu shakka irin aljanun da suka shiga kan Lailu sun yi matuƙar jin haushi tare da ɓacin rai akan abin da mahaifinsa ya sa aka yi wa Amira. Sannan za ku ji cewa fa a yanzu haka mahaifin Ɗahiru ya bayyana masa cewa akwai wasu baƙi da za su zo wannan kamfanin don saka hannun jari. Tabbas shi ya san da maganar cewa mahaifin Zara ne ya sa za a zo kamfanin nan tare da kawun Zara akan a saka hannun jari. A lokacin Zara ta fara bayyana masa komai, ta ga kamar Ɗahiru baya son zancen, ta rabu da shi, sannan kuma ya bayyana mata cewa shi washe gari ma tafiya zai yi kuma ta yi masa addu'a, amma ba zai faɗa mata inda zai je ba. Ƙarshen tik ashe Ɗahiru Kaduna ya tafi. A nan ne tabbas Zara ta gan shi, sannan za ku ji cewa duk irin dabarun da ya ringa shiryawa da kuma ɓoye-ɓoye akan kada su haɗu a Kaduna, sai da suka haɗu da Zara. Masu sauraro tabbas ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa bidiyo na gaba don ci gaba da jin wasu zafafan labaran namu da kuma cikakkun sharhi akan abubuwan da ke faruwa a cikin shirin fim ɗin wata 6. Sannan masu sauraro me kuke ganin cewa zai faru a nan gaba bayan Zara ta ga Ɗahiru a Kaduna? Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section don jin ta bakinku. Sannan kuma kada ku manta kafin ku wuce wannan bidiyon ku daure ku je ku danna mana alamar laki, don hakan shine zai tabbatar mana da kuna samun cikakkun bidiyoyinmu da kuma zafafan sharhinmu wanda muke dauke da su a wannan YouTube channel din tamu mai albarka da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa bidiyo na gaba
don ci gaba da jin wasu cikakkun labaran namu. Mun gode sosai masu sauraro.